Ƙungiyar Rigar 'Yanci International Foundation ta himmatu ba dare ba rana wajen kare haƙƙin bil'adama da mutuntaka ta sa. Taimaka mana da rahoton dukkan wani badakalar shari'a ko take haƙƙin bil'adama ko rubda ciki akan kayan al'umma ko rashin aiwatar da ayyuka ga wakilai da al'umma suka zaɓa. 'Yancinka rigarka sanya a lokacin da ya kamata. Aka yi hutu na tura ta je gidan shi hutu ta gaishe shi. Ya rike yarinya ya kira mun da ita. Na kira shi a waya yake duk inda hanyar da zan samu sulhu ya ki mu haɗu da shi. Karshen ma ɗaukan ‘yata ya kai ta gidan marayu. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Muhammad Idris daga ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam mai suna Rigar 'Yanci International. Kamar yadda kuka ji, wannan wata baiwa Allah ce wadda ta kawo ƙorafi a kan tsohon mijinta ya ɗauka mata ɗiyarta kuma ya kai ta gidan marayu, kuma suna a gari guda kuma unguwa guda. Bayan shigar da ƙorafin wannan baiwar Allah, wanda za mu saka muku bidiyon ku ji cikakken bayanin da ita wannan mata. Bayan shigar da ƙorafinta, wannan ƙungiya ta yi ƙoƙari wurin bincike akan tuhumar da take ma tsohon mijinta, wanda kuma daga ƙarshe muka tabbatar da abin da take faɗi haka ne. Alhamdulillah, daga ƙarshe mun iya zaunawa tsakanin ita da kuma tsohon mijinta da kuma wasu 'yan uwa, wanda daga ƙarshe dai aka samu kyakkyawan fahimta, kuma aka ɗauko yarinyar nan daga gidan marayu aka damƙawa ita wannan mahaifiyar. Wannan bidiyo ya zama wa'azi da izina ga wasu iyaye masu irin wannan tunani kuma kamancin irin wannan tunani. Ga cikakken bayanin ita wannan mata akan wannan ƙorafi nata. Gaki a ofishin kare haƙƙin ɗan adam mai suna Rigar 'Yanci International, za mu so mu ji meye dalilin zuwan ki wannan ƙungiya. Dalilin zuwa na wannan ƙungiyar akan ƴata ce da mijina da na rabu da shi. Tun ina tare da shi bai san wani hidimar mu ba da na ƴata. Har Allah ya kawo rabuwa na da shi. Ni nike mu ƴata da wainiya, boko, islamiyya, abincin ta komai ni ce. Aka yi hutu na tura ta je gidan shi hutu ta gaishe shi. Ya rike yarinya ya kira mun da ita. Na kira shi a waya yake duk inda hanyar da zan samu sulhu ya ki mu haɗu da shi. Karshen ma ɗaukan ƴata ya kai ta gidan marayu. Yan uwana ma sun je sun ganta. Ya hana ta fitowa, ya sa mata doka mai tsauri, kulle ta a daki, ba ta fita, ba ta zuwa, ko nan da nan kuka take yi. Me a suna ita diyar taki? Habiba. Shekarunta nawa? Shekarunta 12, tana cikin na 12 yanzu. Ki tunani me dalilin ɗaukan ta har ya kai ta gidan marayu? Ni ban san hujjan shi ba, tunda ni hutu na tura ta gidan iyayen shi a nan unguwan yake. Amma ni ban san me hujjan shi na ɗauke ta kai ta gidan marayu ba, tunda bai san cinta, bai san komai towa da wainiyanta ba. Ni ce uwa a wurinta, ni ce uba a gare ta, amma ban san hujjan shi na yin haka ba, saboda har ikirarin suke yi za su ɗauka mu ɗaya da ita da to da shi da mahaifiyar su kai ta kauye, kuma ya sha tura garda su je makaranta su bi ta kansu sace ta sai ta gudu. To tun lokacin da wannan abin ya faru na ɗaukar yarinyar da aka yi, na ɗaukar da yake da aka kai ta gidan marayu, kin tuntuɓa wani nashi? Na bi ta hannun da na je gidan aka hana ni shiga, ban shiga ba, sai na bi ta hannun wanda hakkin gidan marayu ke hannun shi. Sun zauna da shi sun tattauna. Gobe jibi za ta dawo, kullum a ce mun gobe jibi. Last day shine jiya da na kira. Aka nuna min kamar in yi hakuri akan ƴata, shi yasa na kawo kara wurin masu kwace ma dan adam hakkin su, a taimaka ma an so mu ƴata daga wurin shi. Abinda nake so kenan. Ƙungiyar Rigar 'Yanci International Foundation ta himmatu ba dare ba rana wajen kare haƙƙin bil'adama da mutuntaka ta sa. Taimaka mana da rahoton dukkan wani badakalar shari'a ko take haƙƙin bil'adama ko rubda ciki akan kayan al'umma ko rashin aiwatar da ayyuka ga wakilai da al'umma suka zaɓa. 'Yancinka rigarka sanya a lokacin da ya kamata.